Kawo ga haushi ita ya turo man test din ga. Ya samu aikin nan shi ma na kakin nan. Haba. Ka gani. Shege. Da shi dan larina. Congratulations. Shege ka. Bari in je an soya ta gaskiya dole in kira shi in mai munna. Wallahi gaskiya. Amma ka sai wahala da ku. An wahala kai ku. Wallahi. Ira ma buɗa duk wanda ga bai wahala ba to yanzu abinda annan ya hijin maganar ka. Ka kira shi ka bashi shawara. Aiki fa in mutum ya samu kaki ya samu ne don ya yi aiki wa talaka. Mu yanzu kaga haka badda tsawon da mun kai na matsayin mu na police haka ba kowa zai gane mu ba. Haka na za mu samun damar kama irin yan iskan nan yan zamna gari banza. Abin da ke ban haushi irin su malamin sawai. Dama ana son kira shi tun fila da yana so in kira shi wato in bashi irin ga shawara. To kaga idan na kira shi Lucas idan abin ganga ne mai magana ana adibin kamar ban san shi da ya shigo cikin aikin to amma haka Salamu alaikum. Hai. Yanzu ne hikmoki ne ga nan dan wani na kiwon kaki nan wallahi kamin guda ne sanan ne sai. Ka gane nan nayi sata a wani hannun ne. Kai nan da yake. Kan gona kuma. Kai kace na ba. Bari in baka labari. Bari a aje a sha labari. Duk akuyan da an ka sace ma shi ya munina. Kam. Kan shi ya tayi. Duk wata sata na an kai. Da sa hannuna. Sa hannunka? Kan mura uba. Kai ni o in kama mutum in sare mai kai mai sara. Ai ni kai. Wani ne yanzu inda zane dan zo can wani kai wani. Ina son gane shi kai. Zamna haba mai gida mu kara. Zauna ba. Muna son mu shiga al'amarin gana ku gari ya zahi mun rasa yadda zamu. Mun ce wane ni saboda yadda za a yi yau yanzu haka irin swatin da an kai Sokoto kaga in da mu an kai ai mutum zai dan rage hanya wurin ko wallahi amma ni yanzu bari in dawo rike wani akwai labari yanzu ba shi ba Dan zauna ba. Aya kai Dan zauna. ban gani ba Dan zauna. ka gani wallahi yau Allah ya kaddare yau a fara cin abincin mu ga hukuma. wallahi ma Tashi mutai. mutena A'a yanzu ai tun da ka sha wahala mu je can station bayani da kai. dole ka je ka mana bayani wallahi ma hakini Kai, ba ka zuwa. wallahi ai Ba ka zuwa. Makarantar dan shi Ba ka zuwa. ta mahaukata. ni